Record Studio. Jirgin fitan mu ya zo. Tokai Ibrahim Yakuba mai gida. Nijar muna maraba. Sai mu faɗa haya. MPN Kishin ƙasa, ga MPN kishin ƙasa, MPN kishin ƙasa, ga MPN kishin ƙasa. MPN kishin ƙasa. Tabbas kai na daban ne, tausayin ka daban ne, kishin ka daban ne, jajircewar ka daban ne, jagorancin ka daban ne. Ka kawo mana ci gaba, tilas mu kira ka da shugaba, gare mu ka zamto ta gaba. Ibrahim Yakuba Shayaba, a ƙasa ba mu samu kamar ka ba, ba za mu kushe halin ka ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Na saka Allah wahidin da ba a yi masa kishiya, al'amarinsa daban yake, yayi aljanna da hawiya. Shi yayi Hauwa da Adamu, su ne farkon duniya. Kara salatin shugaba da ya ɗara kowa juriya, alaye asahabi da san ba a samu kamar su ba, anan ba a samu kamar su ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Ku zo ku karkada kunnuwa, zan muku dan wani tsokaci. Al'ummar Nijar ƙasata, ni zan muku furci. Kun san halin duniya, aiko ba shi da tabbaci. Abinda nake so zan faɗa, kaso mai san ka lokaci. Rashi ba da bawa da shi nake, Ibrahim Yakuba yayi fice. Masoyin Nijar a ƙasa, har yau ba mu samu kamar sa ba, a yau ba mu san madadin sa ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Sai mu faɗa haya. MPN Kishin ƙasa, ga MPN kishin ƙasa, MPN kishin ƙasa, ga MPN kishin ƙasa. MPN kishin ƙasa. Tabbas kai na daban ne, tausayin ka daban ne, kishin ka daban ne, jajircewar ka daban ne, jagorancin ka daban ne. Ka kawo mana ci gaba, tilas mu kira ka da shugaba, gare mu ka zamto ta gaba. Ibrahim Yakuba Shayaba, a ƙasa ba mu samu kamar ka ba, ba za mu kushe halin ka ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Baba amana ya rike, dole ya samu yabo kuwa, wanda yake kan gaskiya musan mai faduwa. Ga tauraron duniya, haske mai rufe doguwa. Jama'ar Nijar 'ya'yan ƙasa, tsoho har ma tsohuwa. Na san ba ku mance dukkanin irin ƙoƙarin da yake mana ba, mu saka masa a nan gaba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Wutan Nijar yau ta tsaya, ka mana aikin mun gani. Ci gaba yau ya zo mana, kunci gaba cincini. Masu shagudu da gunaguni, mun kura dukan sansani. Zan so ku mai da tambaya, ku ce wane ne sannadi. Ni kuma sai na faɗa muku shi Ibrahim Yakuba ne ya gwani. Nijar ba a yi kamar sa ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Kar da ku ce na cika zuba, faɗan alkhairi dole ne. Musamman wanda ya san hakan ya shelanta haka haku ne. Ko da wanda yake hakan ya tafi ba shi a bayyane. Nai muku wannan tsokacin, ku boye wannan sirri ne. Halin mutum shi ne jarinsa don bai aikata aibu ba, kuma ba mazage shi ba. Kama na dole mu ya fani Ibrahim Yakuba mai gida. MPN kishin ƙasar mu ma ba ma bar ta ba. Wanda ya yi maka alkhairi to kai ga shi ne
za ka yi akan ka yi tsayin da ka yi cire ka a sigar dausayi nuna masa ka ci kaɗan halaka ka bisha a kowane hinnayi ba sai ya nema hunka ba saka masa karka yi lahulai Ibrahim ya koba mana me zai nema ba mu ba shi ba dan ba za mu biya shi ba Ibrahim ya kuma mai gida MPNP sun kasar mu ma bar ta ba Ibrahim ya kuma mai gida mun ce zo kauce gaba domin fa mun kura bincike san ba mu samu kamar ka ba ka zo ka yi mulkin ƙasa ka kora dukkan yan uba dan Nijar mun tabbata kai za ka kawo ci gaba za ka cire mu a fargaba a zahiri ba gaibu ba dan kuwa ba madadin uba mana dole ne ya fadi Ibrahim ya kuma mai gida MPNP sun kasar mu ma bar ta ba Alhaji Muhammad Lawali dan dano ya maka marhaba Alhaji Sama'ila har da kai ciwa na mata farin uba Alhaji Aibu na sa da kai mama na san da farin uba a wanga waka jole ne Sa'idu sarki na sa da kai Aminu Daurawa na sa baitin ku dole na jaddada kuke tare da shugaba ya kawo mana ci gaba Ibrahim Yakuba mai gida ayyaka ya kuma mai gida MPNP sun kasar mu ma bar ta ba Rashba da ba wato za na tsaya masoya da wanga baiti da na yi wa uba na gayya Ibrahim Yakubu mai masoya ga mai bukatar nan ba ta ya sanya so 8-6 ku sanya 6-2 ku sanya 0-6 sai ku danna 5-0 ku sa masoya 8-6 6-2 0-6 5-0